Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasin mu na yau za mu yi muku shine akan wasu manya-manyan application guda uku waɗanda duk wanda yake da wayar Android ya kamata a ce ya san su kuma ya mallake su a cikin wayansa. Wannan application wasu application ne masu muhimmanci waɗanda za su sa wayanka ta rinƙa yin wasu abubuwa wanda irin wayan naka baya yi, sai manya-manyan model na waya su ne suke amfani da irin su iPhone da sauransu. To wannan application din za su baka damar duk irin waɗannan abubuwan kai ma ba za a baka a baya ba, insha Allah kai ma za ka iya yi da wayanka ba tare da ka sha wahala ba. Ko biyo ma zuwa ƙarshen bidiyon nan domin ganin da za ku yi insha Allah. Sannan kafin mu ci gaba, idan yau ne farkon zuwan ka channel din nan, ka daure ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zaran mun ɗora su. Sannan idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna mana alamar liking. Idan kana da tambaya ko ƙarin bayani sai ku je wajen comment. Kai tsaye application ɗinmu na ɗaya shine kamar haka, multi space. A shi wannan application ne wanda zai baka daman ka yi amfani da application guda ɗaya ko da sau nawa ne a cikin wayanka. Misali kamar WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu. Idan ka ga dama za ka iya maida su kamar guda 3, 4 zuwa 5 a wayanka. Kun san cewa WhatsApp guda ɗaya ko Facebook idan ka installing nasa ba dama ka sake installing ɗin wani. To shi wannan application ɗin zai baka daman ka haɗa koda guda nawa kake so ka kuma loda su da account daban-daban. Sannan duk application ɗin da za yi muku bayani za mu ajiye muku link ɗinsa a nan ƙasa wajen comment na farko da kuma description na wannan bidiyon. Kai tsaye za mu je cikin bidiyon mu kamar haka. Bayan ka ɗauko shi ka buɗe shi, zai buɗo ma kamar haka. Ga nan kuna ganin nan sun ɗan sa mana talla ne a barami skimin ɗinta. To bayan ya buɗo ma cikin application ɗin, zai buɗo ma shi kamar haka yadda kuke gani. Sai ka zo daga nan ga wata alama nan ta plus, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai tafi, ga nan yana satin. Bari mu jira shi gama. Bayan ya gama satin kamar haka, nan shine cikin application ɗin. Wannan duk wasu application da suke cikin wayanka su ne nan ya kawo maka. Za ka zo ka duba application ɗin da kake so ka yi double ɗinsa a wayanka. Wanda kake so ka haɗa guda 2, 3, 4 ko ma nawa kake so a wayanka. Ga nan bara mu je mu samu wani application wanda za mu gwada da shi. Bara mu je ƙasa misali, bara mu gani. Ga nan muna kan duba application inda za mu yi double ɗinsa. Kuma ba ma wai iya wani chatting ba, ko da game ma an ka ga dama za ka iya yin double ɗinsa. Ka je kai anan kai a can, inda ka tsaya a can daban kuma inda ka tsaya a nan daban. Yanzu misali bara mu gwada wannan. Mun ɗauke shi ga nan, sai ka zo nan ƙasa, sai ka taɓa nan. Sun sa mana talla ne nan. Bara mu skip ɗinta. To bayan ya gama kun ga nan application ɗin namu ya hayo nan sama. Waɗannan ma duk waɗanda na yi double ɗinsu ne. Ga WhatsApp zan iya yin shi a nan, kuma can ma zan iya zuwa in yi shi daban-daban duka. Number da na sa a nan daban, wadda na sa a can daban. To a takaice wannan shine aikin application ɗinmu na ɗaya. Sannan application ɗinmu na biyu shine application ne wanda zai baka dama ka ɗora bidiyo akan wallpapers ɗinka. Kamar yadda kowa ya sani cewa hoto ake ɗora akan wallpapers. To wannan application ne wanda zai baka dama ka sa bidiyo ko ta in kake so a maimakon wallpapers picture ɗinka. Misali kamar haka. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan. Bayan ka buɗe shi, zai nuno maka nan, za ka zo ka taɓa nan create new. To nan shine inda zai kawo ka cikin bidiyoyinka waɗanda suke cikin wayanka. Ga nan kamar yadda kuke gani duk bidiyoyin da suke cikin wayana ga su nan. A nan cikin su zan zaɓi bidiyon da nake so in yi amfani da shi. Ga nan bara mu duba bidiyon da za mu sa mu gani. Bara mu gani wanda za mu sa. Yawwa ga wani bidiyo na, bara mu gwada sa. Ga nan bara mu gwada da shi. Bayan ka shigo zai kawo ka wannan fuska kamar haka. Sai ka zo nan wannan layi sanda nan guda biyu ga su nan.
za ka na jan su ka buɗe can gefen ko nan gefen kai adjust ɗin bidiyon yadda kake so tsayin ta kasance, ko kuma ka danne tsakiyar shi ka jajja shi gefe da gefe duk yadda kake so ka seta shi a yadda kake so ka ga ya kasance. Bayan ka gama seta sai ka zo nan sai ka taɓa saving. Bayan ka tabbatar da komai ya saita yadda kake so, ga yana yana printing. Bayan ya gama sai ka zo nan sai ka danna OK. Bayan ka danna OK zai kawo ka wannan fuska kamar haka. Ga nan ya nuna ma yadda bidiyon za ta kasance akan wallpapers ɗinka. Sai ka zo nan sai ka taɓa set wallpapers. To a nan wajen za ka zaɓa ya kake so ya kasance kamar yadda yake nuna ma idan za ka sa hoto. Shin kana so ya tsaya a home screen ne ko kuma har a look? Mu mun sa iya home saboda gwada za mu yi. Sai ka zo nan kun gani ga yana haka ya hau. Sai ka zo ka fito gaba ɗaya ga yana kun gani yanzu ga yana ya fito. Ga yana ya nuna ya hau kan wallpapers ɗin mu. Ga yana bidiyo ce kun ga tana yi kamar yadda muka seta. Application na uku, stylish text. Wannan application ne wanda zai baka dama ka rinka na canza kalar rubutun wayarka, yanayin style ɗin wayanka ka canza shi. Kamar akwai waɗanda za ku ga idan suna chatting za ku rinka ganin wasu kalan style ɗin rubutu waɗanda waya ba ta zuwa da shi. Sai abin yana ba mutane mamaki sosai. Kaga cewa wannan a ina ke samun kalar wannan rubutun. Shin babba waya ce fi ni ko kuma menene fi ni? Daga ina ne matsalan? Hakan yana ba mutane tunani sosai. Mutum ya rinka ganin to ya za a yi shi ma ya rinka yin wannan kalar rubutun. Shin waya ya kamata mutum ya canza ko kuwa? To ba wai sai ka canza waya ba. Wannan application ɗin zai baka dama kai ma kana yin kalar wannan rubutun nasa. Kai tsaye za ka zo ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Kamar da yadda na yi muku bayani da application ɗin da nake muku bayanin su, na ajiye muku link ɗin su a nan ƙasa wajen comment da description na wannan bidiyon. To a nan kun ga kalar style na rubututtukan da za ka yi amfani da su a nan wajen. Idan ka zo ta nan wajen ga lambobi nan, ga numbers kun gan su. Ta nan wajen kuma ga nenan duk wasu abubuwa waɗanda ka san akwai su a keypad ɗinka. A nan za ka gan su kun gan shi ga yanan ta inda za ka ga yanayin kalar style ɗinsu. Nan kuma kamar wanda ka yi amfani da shi haka, amma nan ba a ajiye ba kamar style haka ga su nan. To amma wanda za ka yi amfani da shi shine wannan kun gan su nan. Kai tsaye za ka zo ka taɓa nan sai ka zo nan ga nan in ka buɗe za ka gan shi a kashe ne haka. To idan ka tashi za ka buɗe sa sai kai on ɗinsa kun gan shi nan. Kun gani sosai ko? To shine za ka buɗe. Bayan ka buɗe shi haka to zai fara aiki. Kai tsaye kawai za ka zo ka fito ne. Za ka fita za ka je yanzu misali bara mu je mu gwada mu ga idan ya yi. Za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Yanzu misali ga na shigo WhatsApp ɗina zan gwada. Bara an samu wani inda zan yi rubutu. Bara an gwada an ga. Misali bara mu gwada nan. Ga nan za ka zo ka shiga wajen rubutu. Za ka rubuta duk abin da kake so. Misali bara mu yi sallama, assalamu alaikum. To ga yana rubuta sallama kun gani ga nan a nan ga abin nan ya bayyana. Ga nan kana yin rubutu za ka ga bayyana kun gan shi nan ga nan. Kai tsaye za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi kun ga duk style na rubutun duk wanda ka zaɓa a nan. Yanzu misali bara mu zaɓi guda ɗaya mu gani. Kun ga wannan a rufe suke ba a buɗe su ba. Amma ga wanda suke a buɗe nan already dama a haka suka zo. Ga nan kun gani duk wanda na taɓa yana koma kalansa. Kun gani ga nan na juya sun koma sama ƙasa. Kun gani ga nan duk yanda kake so haka za ka sa su. To kaga wannan application ɗin dama ce kai ma a wajen ka ta yanda za ka yi amfani da duk wani kalar style na rubutu da ake yin amfani da shi. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Wanda bai danna alamar subscribe ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙarawa. Idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa.